ɗan almajiri, ɗan almajiri, ɗan almajiri yana bara almajiri. Wallahi a koda yaushe ina ganin ki ko farin ciki nake ji wala sosai. Sai da ko kai layi na bala'i ko yanga mata sa ta wucewa ta fuskar su ko kamar fuskar ki nake gani kawai. Sa ko da yaushe ko in da ba na zo ganki ba ko hankali na baya taɓa kwanciya. Kai kin san nake son ki kuwa? Ni ba zan ce na fi son ki da aboki na ba. Wallahi. Wa alaikum salam. Nawun a Hajiya barka dai. Wani ke gani kamar shagon Amat. Comedian ko? Allah ne gashi ne. Wallahi tallahi. Ni Allah na roƙe ka, Allah na roƙe ka. Allah na roƙe ka yau wanda nake nema ruwa da yau gashi na gani arha. Kudaden da nake inda ma ina da waya da na kira wanda suke bi na bashi yau arhana ta samu yau banza ta samu yau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai duk wanda ke bi na bashi yau ban bashi kudi shi iko Allah bawan Allah in kawo account number dina ne ko koya ko kashi laka ba Na kamar me kenan? a'a baby na yana bin ka kuɗi ne A'a wa yake bin kuɗi? ni ai na ga dan fim kuma mai kuɗi ne ko ba haka bane tun da na ga riga na ga dan fim kaga kenan wahala na ta riga ta kaura dan haka nan kashi zaka bani koko din ka sani na fi son kashi gaskiya kenan Kai daga ta hanga maka ni yanzu ba wani ce maka ka bar ganin ga yan fim kawai su kuɗi suke ɗauka suna badawa? Ai kuɗi suke ɗauka suna badawa ba. to me suke dauka suke bawa Burin ka ga ɗan fim kai hoto da shi ba ka bayar kuɗi ba. to yanzu me kake nufi To ni ban da ko sisi a jikina ni yanzu. baka da kosisi bayo Allah kina ji yana faɗin bai da kosisi kina tare da shi ba wani abu ai soyayya ce haka kika ce subhanallahi wallahi tallahi ta ya asirance ta wallahi ka Kai. san yan fim asiri gare su Kai wallahi dakata. asirance ta Wai haka kake a rayuwarka? kamar ya Ka zo ka samu mutum ka gani ba kuɗi ka ka tambaye ni mai ka ce min da Allah ka mu ɗan yin hoto. hoto da wa da talaka irin ka ka kalli kayan da ka sa ma fa da kamala amma bai da kuɗi subhanallahi haka da kuɗi da kuɗi Kin ga na gana halin shi. Dama shi rayuwar shaka take. to amma me yasa baki mai magana ba tunda ya nuna miki bai da kuɗi kuma ke kika tsaya tun ɗazu sauraron shi nake saboda ina son shi to gaskiya wannan bai da kuɗi Ban layi ne. kamar ya Baka ban layi nan ba? baby kai hakuri na Allah mutumi na ba kuɗi ne fa gare ka fa balantana ka samu wani burin Kai banza nan dalla ba. ban layi nan la. Baka ban ba?